wata yarinya a Kaduna ta so ta auri wani, ubanta ya ce a'a, ta rasa yadda za ta yi, sai ta aiko mini musamman cewa a zamanin Abubakar Gumi in haka ta faru, Abubakar Gumi ba yana ɗaura wa 'ya'ya aure ba ko ba izinin iyayensu. Na ce gaskiya ne. Sai na ce me take nufi, sai ya buga waya sai ya haɗa ni da ita. Sai ta ce to yanzu ba mu ne magada Abubakar Gumi ba. Sai na ce ba mu ba ne, ce ba mu kai ba. Na ce shi Malam Abubakar Gumi malami ne kuma alƙali ne, mu kuma ba malamai ba ne ma balle mu zama alƙalai. Dakon malantan malamai muke muna gaya wa jama'a. So maganar cewa mu za mu iya abin da Abubakar Gumi yake yi, Abubakar Gumi alƙali ne, da alƙali da soja ku kiyaye, ko sun yi ritaya in ta ɓaci suna iya shiga shi kenan sun koma. Misali yanzu sojan ya ga ana yaƙi bayan shekara 60 ya yi ritaya, in ya ɗauki bindiga ya sura shi kenan kawai zai ci albashin wannan wata, ya yi aikin soja. Haka alƙali ko ya yi ritaya jama'a, yana tafi a motar shi in ya ga rikici ya rikice, in ya fito ya ga ta rikice ya zauna kan wani dakali to shi kenan kotu ta hannu. Haka abin yake a musulunci, kuma haka abin yake a cikin doka har ta bature. So da haka Abubakar Gumi alƙali ne kuma malami, na haka idan wani uba ya yi tawaye ba zai ɗaura wa 'yan shi aure ba, kowaye a duniya, ko musulmi ko kafiri, in ta je wurin Abubakar Gumi a matsayin shi na alkali zai tsaya ya bincika, ya nemi uban da bayani. In uban ya ki sai ya ɗaura mata aure. Ni na halarci ɗaurin auren da Abubakar Gumi ya yi wa 'yar gidan Reverend Father a falon shi, kuma ba abin da ya faru, ba abin da ya faru, saboda mai alkali ne, it is within his jurisdiction. Daidai ne, falon nashi ya zama kotu. Yanzu ba falo ne na limamin fiqhu mai karantar da risala ba, da shi da almajiran da risala duk sai a kwashe su a je a rufe. Na fata an gane. Amma falon yanzu ya juye ne, ya zama kotu. Saboda haka da ya tashi daura auren bai gaya wa gwamna ba, bai gaya wa kowa ba, shi alkali ne kawai. Sai kawai aka gayyaci al'ummar musulmi ku zo daurin aure. Saboda haka ku ringa kiyayewa. Don haka 'yan zamani ku kiyaye, ba wai don kaga kana jan baki irin wanda su Abubakar Gumi suke ja sai ka ɗauka kai ma matsayinka ba. Baka kai hancin silifansu na wanka ba. Ka kiyaye. Yawa mutane ya kamata kowa ya aje kanshi a matsayin shine zaman ka lafiya. In ba haka ba, gulab gashi nan na lantarki in ka hada mai wadda tafi karfin shi fashewa yake, ya ce ba zai iya ba, ba zai yi gwaninta ya haskaka maka ba don ya burge ka, sai ya fashe, ce ba zai iya ba. Amma yanzu sai mutum ya ringa ganin wai ai su ne su Abubakar Gumin yanzu. Allahu akbar. Wasu ma wai sai suna ganin wai su ne su Ibn Taymiyyah. Na ce astaghfirullah. Mun zauna kawai wasu ɗanyun ustazai kawai, wani yana ganin ai su ne Ibn Taymiyyah. Na ce jama'a gaskiya wurin na ya fi ƙarfi na. Aka ce me yasa? Na ce wallahi tallahi wurin ya fi ƙarfi na, ba zan iya ɗaukan maganar ba. Wani fuffuken tantabara matacciya ya ce wa kanshi wai ba ma Ibn Taymiyyah. An kulla mutum a kurkuku malam saboda tsabar ilimi, yana rubuta littattafai, an kwace takarda, an kwace biro, ya koma yana rubuta musu a bango da gawayi, aka hana shi. Sai ya zauna minti 30 sai ya nazari, sai ya shirya littafi a cikin kanshi, sai ya zauna ya ci gaba da karantar da almajirai, in sun fita sai su kwafi. Kitabul Iman gashi da haka ya rubuta shi. Kai yanzu kawai dan ka iya 40 hadisa sai ka ce kai ne Ibn Taymiyyah. Mala kai ko sunan Ibn Taymiyyah ka iya faɗi daidai? Mutane kowa ya san matsayin shi jama'a, wallahi shine zama lafiya. Allah ya taimaka.